musun waka ne Amiru musun waka Rabu Master. So ne sannadi yau dai na firgice na susute na firgice ban ji ban gani ne shi faso cuta ne mai wuyar a gane so dafin jini ne kaddara ta soyayya jaraba a soyayya na shige ta ni dai na wahalita ni dai kuma ba ni dina daidai ya kama ni a lokaci guda da sauri babu nazari babu kusiri so ya illatar da zuciya ya bata rauni na ji na gani ya wahali da ni ke nake tabi na bi ki bi da bi ko da zagi ko da duka bani dai na so ko a sabile fatar jiki nike na so wallahi ba ni dai na so tambaya nake yi kauna da so na ce wanne yake da daɗi jarraba a so da wahala ta so na shiga na kasa gane komai